Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi. Jejo ya kai ba kuma ka kure sa. Wannan ba unci na ga muka wata na fudu a garin nan. Ban ci abincin jaka ba, amma daga zuwan shi ya ci na 500. To a dan dudu an ci ai bakonka annabinka fa annabinka ne. Ba'o ne annabi. Ba wallahi ka? Ha, ba wannan zancen ba aushe da ariya ba'o ne annabi. Kai dan dudu abin da kanka hidi gara a kanka tucacara kana ce kana oshi domin arziki na Allah ne. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar DZ wanda aka fi sani da Dandudu, wanda ke kawo ku sabon comedy mai suna Dandudu. Muna yin wannan comedy ne ba dan komai ba dan mu ci zarafin kowa ba ko mu ci fuska, sai dai dan nishadin mu da abubuwa da yake wakana na zamani mu ma wanda ya kamata a ce an fito da mu, an yi da mu, an san mu. Idan kun lura kanurai suna nasu, fulani suna nasu, ya kamata a ce mu ma tribe namu sun fito sun nuna bajintar su game da comedy da tuna al'adar. Ba wai muna yin haka bane don cin fuska ko cin zarafi. Na gode. Za ku iya samun wannan comedy akan YouTube channel namu mai suna Umar DZ TV. In sai kun gudu. Mun za ku zaburbuda subscription, za ku danna ararrawa da Allah zai